Jama'a 'yan jarida 'yan security 'yan goyon bayan jam'iyyar apc maza da mata assalamu alaikum. Wato mun tsayu a nan ne domin mu gabatar da ina abubuwan da ke tafiya a nan hukumar zaɓe ta jihar Kebbi, saboda mun ga mutane sun shiga damuwa, to muna son mu yi kira gare su da su kwantar da hankalinsu. Zaɓe gwargwado akwai wurare dama da aka yi zaɓe wanda kuma wasu an samu sakamakon zaɓe wasu kuma ba a samu ba. Da haka muna jira domin ita hukumar zaɓe ta yi nata aiki wanda ya kamata ta yi domin ta tantance abubuwan da aka yi na ganin nasara. Ko da yake akwai abubuwa inda aka samu matsaloli irin na an jefa ƙuri'a ta yi yawa, inda misali ga ruwa an yi amma wanda suka rajista mutum 500, amma sai ga an zo an yi accrediting voters an samu mutum 170, amma kuma wajen jefa ƙuri'a an samu mutum 380 ko 370. kaga wannan abun ya nuna cewa mutanen da an ka tantance mutum 170 abinda an ka jefa ga rufa ya fi abinda an ka tantance. Kaga irin waɗannan rumfoni ne wanda kasancewa sun tashi ga aiki ga hukumar zaɓe. To wannan abubuwan su ne muke kokari hukumar zaɓe ta tantance domin ta fito mana bayanai na gaskiya da irin zaɓen da aka yi da kuma abubuwan da suka gabata a lokacin zaɓe. Da haka mutane da suke gaggawa su ji a bada sakamakon zaɓe ba aiki ne na gaggawa ba, aiki ne wanda za a al'ummar jihar Kebbi wanda sai an shekara 4 ga hanyar a sake yin iri ne. Da haka muna kira da mutane domin su kwantar da hankalinsu, kuma mu ba 'yan gurguzu ba ne, ba mutane ne masu son tashin hankali ba, mutane ne masu biyar doka da oda domin ganin an yi abubuwa cikin tsanaki da kwanciyar hankali. In muna son rigima muke da gwamnati, amma ba mu ɗauko rigima kuma ba za mu so mai rigima ba, saboda wanda yake da nasara ba zai yi rigima bisa ga abin da Allah ya bashi nasara a kai ba. Da haka ina kira ga al'ummar jihar Kebbi su samu natsuwa su kwantar da hankalinsu, domin in Allah so nan kafin zuwa wayewar gari ko cikin daren nan za a ji duk abin da ya gabata na sakamakon zaben abin da aka yi.